OK button on the right bottom of the EVM to submit your vote. An zaɓa shehun wato. Thanks for your Ah, vote. akwai kyamara. Please press the Wannan OK ai button on zai the wuya ba a right zaɓa da bottom of wannan the tantinantin. a yanzu ga wannan tsarin kuka zafa ne iri ne Ha ba da Allah. ko ba mi ba zai ba za ka ba za ku Su to ko bai rabe yana tsoron ma Nasiru wajen ilimi. Ko bai rabe. Malam ka san boko. Please press the Wallahi, OK har da button. fatiha Na dauka. ba an ya doka ba wannan kun ba ai malam ya mana Thanks for your vote. ai malam ya mana Ai har ya gama? Ya gaba. ai tuma mu ya wala ya da tura hukuncin ina ba A haba, bari ma ka gani. Bari wannan iya sayin aje abin nan. da tura motin ina Ni bidiyo fa na yake ba. Please press the OK button on the right bottom of the EVM to submit your vote. Layi na ina nan ko? Ina fara tambaya. Mun kira mana Salihu Kowa da botas Abdulrahman yanzu Rahman. ko ba tare da botin card ba za mu ci zai zaɓe ke. A'a, dole. sai ka jirida ta tantance A'a, card abin nan botas card. sai ka zai Press the zai OK button on the right bottom of the Wannan maimakon ballot ai baka paper. rijista ba Wannan ballot paper maimakon ballot paper. wannan ce ka shi wancan sai ka zo ka jirida ta Kaga yanzu ba batun ce a katin ka ne kuma kai ne dangwala yawan ka yawa wannan da yake misalai Ba ne batun bata hannun. to ka gama Please press the OK button on the right bottom of the EVM to submit your vote. Please press the OK button on the right bottom of the EVM. Thanks for